ولم الله وخير العالمين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ادو نوبي تي في لا بي كمي دنا جي مولد النبي صلى الله عليه وسلم جيني ياننا ندي كوتي ازا تشوتي الحاجي عبد القادر ياندا نا بي بسني غا الحاجي ياندا يفلي منجي فلاشي شفيجي يا يانا تو ان شاء الله ايجي جي بي ياجي جي اي يان جاني نما مولد يا نجي اسبي في نيه توفو غوتو يي تو غوبي ني تي يا نصارى ني في kubona iye 2022 naona na maude ya kpa utsunche tukpa ubacha atwe ya shibabe guni tunda gadena anabi kwe la adaga maka uchilo madina na achika gatsadia ayi jamaji yekan achigu yekboro ya emye kuchi alahaji Mustafa Dangyo ajimauli diya anabi sallallahu alayhi wa sallam anye ya no bagi tuenzagi zaka ngito nusa zakoto zagi sarautaji manji alamaji riji kebaga nabi ataji riji etulo chengu mine tiji enu nuchiji wacheche chiji jamaji jide agu maulidi banana edade na mamanji saye kanyena zana igmagme nye kanyye maulidi nana wangayi ashak malan waziri na yalifa ya mi waziri mama na kanyena na wangatumi uluji badebi elera ni pebu bochi ya kabubo na ena mayuguli za ndo wachijaba na sukule unshu ebo abarka ni mausukwa lugwa gagayabo maini kina bia aminchi sukwa lugwa ikazi da kuyemba ima Sheikh Sharif Salim Dabago, Professor Sheikh Ahmad Makari na inini mine ili maya masalachi juma ya Abuja na mchwada ya kayeba unchoma achi agabi maya gajibia daga kano, daga Abuja, daga ilorio, jamaji diagun, aji na siyaji ata itaya nabi sallallahu alayhi wa sallama kebaga nibia boji jidea nabi ide kakai akwa kasidaji kebaga nibia alamaji rijo tui na jide jikatu Tumbagona, zana ma ijamaji yekana, mchidaji fogana mgae za chunchi alhaji yabagi Abdelkadiri. Na sunu kwekwe iga alhaji yabagi dangina, mga tari zaidi majamaji ni, mga madaji ya jamaji de foga kpata, kini giba hei yali na jide kia kpata na bu. Mbota hami, kemila hane kibia abuwa, kine bihamichi, uspaka mduda bihamichi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa ala wa barakatuh. Saye lami etu ikara inke midena haji maulidi ene ya naji efuli manjipon jena kuchi alahaji Abdelkadir ya ndalashishi li mangudu kebaga nime Professor Sheikh Abdullah ewe fuli manjipon ayi jamaji yekan ebo made abiaba animari nye maulidi ene ya nana Fama ya kutubwa fainau asibu mkaribu wallahu bima tamaluna ali ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وصليا يا ربنا على الرسول حبنا وصبي ومن دنا وكل قفو أمسلي لا إله إلا الله لا إله صفا الجاهلية صون جاي محمدي إذ من سمين من قريش أوسدي اقتاره نسبا إلى محمدي أمغتي شاك ومشون تكبي تيني دازا عربي زموي وين دازا عربي فاتي يبوي كندو أمغتي سافيو تيغا في تي وانشولو النبي لاتيشي دا في تي تيني لاتين باو واغي وقونا زوانو Mwen lati gafye da guni wadiki ni guni keti wadi baro Mwen kake safi mga wanparo ni Mwen wafu laza tini mwenche kama wanluba zunyo Mwen leti rinna hile ani Ati ya jifuska Tunde gana wote yiyo na tuye talala uwa gana Fuska dana hili ya nabia Waji hudaha muda uwaru Fuska kuruwa nabi diyo wagaye tuwa Betin eye gakpale, betin eye binile, betin eye kosule, eye korokporu diyo amakai. So kwa tuloba ado. Bana iboku, na iboku tau. Bana ishuko, na ishuko tau. Tachi ishuko, so kwa chike aboku, la chingo tau. Wageye chunle eye koson wafe, lemilyon eye gubo. Boku de lanka, boku yo. Jiko de lanka, jiku yo. Genche eye unchi.
unga safiu wachi ambole unga safiu wachi samale unga safiu wachi twe no gwala rashi daga nale yara malakutal arshi wa huwa bi taibati unta ka baban kasim sidi jikai ibrahim baya kai abani hashim ya maibin ibrahim ka fu kowa gun allah gaisuwa ta na mika mun ka jikai ishaqa zuciya na yi min saka manzo alayhi salatu wassalam ne cewa allah ta'ala a cikin ƴaƴan annabi ibrahim ya zaba isma'ila a cikin ƴaƴan isma'ila sai ya zaba banu kinanata a cikin banu kinanata sai ya zabi quraish fihir kenan a cikin banu quraish sai ya zabi banu hashim a cikin banu hashim kuma sai ya zabe ni inji manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam kisa malaman tarihi dukkanin su har ma wadanda ba musulmai ba sun yanda sun sallama tabbas cewa manzo alaihi salatu wasallam ya fi kowa sarkin nasaba da tarihi da ainihin tushe mai kyawu mai albarka mai asali kuma wanda yana nuna zuwa ga annina nuni zuwa ga addu'ar annabi ibrahim alaihi salatu wasallam ko an aje shi a masallaci yana kuka ya sa manzo allah sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da khutba ya dakatar da khutba ya sauko yana lallashin sa sannan kai kawai ka karanta a babin mu'jiza kai shiru baka tuna kai ma akwai in ba ku tuture da mutane a gefen ka a karkashin ka da sauran halittan Allah ya kake yi cikin mu'amalan ka da su ka dauka kawai tsakanin ka da wannan hadisan a karanta a ji dadi ne wallahi ba haka bane kuma ba za mu zama khalifofin Allah ba ba za mu zama cikakkun wadanda suka sami gyaran zuciya ba har sai an ga gyaran zuciya a cikin tabi'un mu da ayyukan mu inda haka ne ba an muka haƙaƙa wannan wallahi ba mu buƙatar mu dauki live speaker mu yi ta kururuwa muna zagin wancan muna raddi muna kafa hujjoji muna kaza ba mu buƙata halayen mu da tabi'un mu su za su jawo halitta zuwa ga Allah su za su jawo halitta zuwa ga dariƙa magabatan mu ba magana ne Shehu radiyallahu anhu yace duk mutumin da aljeshul kafil bai ishe shi ba abin da zai ishe shi magabatan mu ba wai da magana ne suka ja mutane zuwa ga Allah ba kowa ya sani duk wanda ya je makaranta ya san musulunci ma gaba daya a wannan nahiyar ta Afrika an ja mutane zuwa musulunci da kyawawan tabi'u ne ba da takobi ko makami aka yada musulunci a Afrika ba magabatan mu ba hujjoji ne da iya magana da kafa hujja da zagi da khusuma da suka da sauransu suka kira mutane suka so addini ko suka so dariƙa ba halayen su aka gani ba abin da ya min dadi kamar dan uwa sha'ib da ya zauna anan yana magana cikin Shehu Tijjani Uthman ya muhimmanta a kasidarsa ya muhimmanta janibin mu'amalan Shehu Tijjani Uthman da halitta mutane ya makwabta sai da naji kusharira a jikina ce ka ji masaje ba irin waɗannan ne kai da kanka in aka ce maka abin da suke kai ba gaskiya bane za ka ƙara sakin kunni ka ji wai wannan magana yake yi mai faɗin wannan abin in dai wannan bata ne to ni na yadda da wannan batan na zabi irin wannan batan na wannan bawan Allah ko in ya kun zaya ayyuhan nasu kufran falzamul kufra ta ahmadu uqbahu sura kan uwa kira da baki yana da muhimmanci amma muna buƙatar mu ƙara da kira da ayyukan mu mu ƙara da kira da halayen mu wannan shine abin da magabata tun daga manzon Allah sayyidul awwalina wal akhirina suka yi addinin musulunci ya yadu ya daukaka har zuwa magabatan mu na kwarai na kusa-kusa da mu kuma wallahi karshen wannan al'umma ba za ta daidaita ba sai da abin da farkon ta daidaita Allah ya taimake mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to ci gayi gaga oto zafi zanama oto fiyena wayhuniyu zana lo makanta liya amma bai yi bayani ne mamaki na zana ji karatu bai san duro ya amma bai yi da ilimi na sama da kinyi la karuwa nan ga ya da gomuru
oye hone yi amma ki annabi sallallahu alaihi wasallam toce ga oto fiye ebu bi uluwe mana obi ula le tashi aya yana wacinge yi onu buyaye nyen dana wa ba ye dana oto ulu she to tuyaye nyebo rayo nakachego zuma ucho uchubiu ya ekike yene yekwa karatuna bie hikima yene soda yene yekwa karatuna chuboshi jepata deke yene ya chuboshi jepata deke yene shibolia sallallahu alayhi wa sallama kwa hili ni chochula toba jina ya na mbwa yi chifaye kwa aga da yake tarika tijani ugayi zan tsoce laili ne kwairi rashin na tware ayo na